akan ya za a yi su buɗe ko kuma ya za a yi su setting rule na irin what is it call it auto responder. So abu na farko da mutum zai fara yi idan mutum yana so ya setting auto responder ɗin shi as an affiliate marketer ko kuma as a marketer, wanda kuma auto responder ɗinka kana so idan mutum ya maka magana ne message ne ta WhatsApp naka, to ga reply ɗin da za ta yi. If you are a marketer, irin za ka yi running ad ne Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, kuma dai ina ne, abu na farko da za ka fara yi shi ne ka fara setting wannan ɗinka WhatsApp link naka, ma'ana WhatsApp ɗin da ke jikin WhatsApp link naka, message ɗin da ke jikin WhatsApp link naka. Bara mu gani. Let's say yanzu create a free wa link. Let's say nan zan yi creating WhatsApp link ne misali, wa link. Misali zan sanya number nan 7032560783. So let's say wannan number ta ce na sanya shi a nan. Message ɗin da nake so idan customer nawa ya zo ya man, misali let's say sunanki Aisha, assalamu alaikum. Misali let's say assalamu alaikum Aunty Aisha. Aunty Aisha, assalamu alaikum Aunty Aisha, na ga tallar misali hijab naki. Misali ne fa nan nake, na ga tallar hijab naki a Facebook. Misali ko a ce a TikTok, na ga tallar hijab naki a TikTok. Please ina so a nuna min colors misali domin na zaɓa. So wannan kenan, za ki iya sanya wannan a matsayin custom message naki. Idan kuma mutum misali let's say affiliate marketer ne, misali kana sayar da wani digital product, misali za ka iya sa maybe ma misali let's say assalamu alaikum, let's say digital Amina, assalamu alaikum digital Amina. Ina so na san ko mu ce assalamu alaikum digital Amina, na ga tallarki a Facebook akan yadda mutum, let's say kina sayar da Amazon, let's say ma dai duka mutum yana tallar course ne wanda ya shafi making money online, akan yadda mutum za ya yi amfani da wayarsa ya samu kuɗi. Misali ya samu kuɗi sunana, sai misali sunana nan sai ta faɗa maki sunanta ko ya faɗa maki sunanki, a nan sai ya rubuta sunan. So let's say bari in yi amfani da number ta wadda take active so that message ɗin zai fi. So na ga tallarki a Facebook akan yadda mutum zai yi amfani da wayarsa ya samu kuɗi, sunana kaza dai haka, sunana kaza. So kawai za ki taɓa nan generate link, ko za ka taɓa nan inda aka rubuta generate link. So sun maka generate link, sai kai copy wannan link ɗin. So message ɗin da ke jikin wannan link ɗin misali bari in je cikin WhatsApp. To let's say message ɗin da ke jikin wannan link ɗin, shi ake so a yi copy. Misali yanzu bari in taɓa link ɗin wannan message ɗin.
Okay, so wannan message ɗin shi ake so a yi copy. Yanzu misali na yi copy nashi, zan yi copy nashi haka. Idan na yi copy nashi, you see, na yi copy nashi, sai in dawo cikin wannan autoresponder. Yanzu zan yi setting rule kenan. Zan sanya misali nan akan sanya similarity, ma'ana message ɗin ko idan ya yi similar da wannan. To wannan message ɗin nake so idan an rubuta wani reply nake so in ma mutum, misali in ma mutum wanda ya min wannan message ɗin. So nan wajen setting funnel kenan. Misali sai misali kana iya cewa "Assalamu alaikum, irin barka da zuwa, irin sunana wane wane, irin sunana kaza kaza kaza." Mutum ya yi saving number ka da suna wane wane. Bayan ya yi saving number ka, maybe a funnel ɗinka kana so ya shiga cikin group training naka, ga group training nan don da za ka taɓa ka shiga ciki. Maybe kuma za ka ba shi BSL ne. To ka zo nan saboda kana so ka koyi kaza kaza kaza. Wannan shine BSL video da za ka kalla domin ya kaza kaza kaza. Haka dai da sauransu. Mataki na farko da za ka fara bi domin zamowa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu kaza kaza kaza, ka yi saving number ta. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine reply. Mutum yana taɓa WhatsApp link ɗinka daga can, ta cikin inda ya ga advert ɗinka. Yana taɓa WhatsApp link ɗinka, wannan message ɗin zai tura maka. Idan ya tura maka wannan message ɗin, kai kuma immediately autoresponder ka za ta yi mashi reply da wannan. Sannan a autoresponder ana sanya time. Za ka iya sanya nan time. Misali autoresponder ka idan kana so kada a riƙa yi maka banning na WhatsApp kenan. Idan kana so kada a riƙa yi maka banning na WhatsApp ɗinka, so a nan gwaran sai ka ɗan sanya misali ta riƙa tura ma duk bayan sakan kamar 10. Idan mutum ya tura maka message sai an yi irin kamar sakan 10 sana. So a nan kana iya sanya 10 second. Ba nan ba. Ba nan ba. A nan kana iya rubuta 10 second misali. So duk bayan sakan 10 misali sai saƙon. In mutum ya ma irin wancan sakan 10 na yi, sai ta yi mai reply automatically. Idan ka sanya pause nan gwaran, za ta riƙa tura wannan message ɗin ne har cikin group. Idan wani ya magana irin haka a cikin group, za ta tura wannan. Za ta tura cikin group. Amma in ka bar shi a individual, to za ta riƙa turawa irin mutum ɗaya kenan personally wanda ya maka magana. So wannan shi kenan. Allah ya sa mu dace. Idan ka gama sai ka taɓa wannan good ɗin. Idan ka taɓa wannan good ɗin, shi kenan ka yi adding nashi a cikin rule. Waɗannan duk su ne yawanci rule ɗin da na yi adding. So idan ka gama za ka yi mai haka, ka yi adding nashi a cikin rule.